Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan gida namu mai tarin albarka wanda muke kawo muku fa'idodi da kuma magunguna don taimako na al'umma. To a wannan rana mai albarka wannan kamar yacce kuke kallon sa wannan shine ake kira ciyawar ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Kuma wannan ciyawa da kuke kallonta tana da matuƙar amfani ga lafiyar al'umma. Ana yin magunguna da ita masu tarin yawa, ana yin magani na ɓangaren maganin kasuwa, ana yin magani na karya sammu da ita, ana yin magani na jawo mutum ma'ana mallaka, ana yin maganin farin jini da ita, sannan ana magani na neman ɗaukaka da ita. Haƙiƙa ita wannan ciyawa ta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya tana da amfanunnuka masu tarin yawa wanda ake amfani da ita. To amma mu yanzu za mu faɗi kaɗan daga cikin hanyoyin da ake amfani da ita wannan ciyawa ta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Mutane da yawa waɗansu suna ganinta a gurare daban-daban amma kuma waɗansu ba su san amfanin da take ba. Akwai mutanen da suke ganinta a dazuzzuka ko kuma bayan gari ko kuma gonaki da sauransu. Waɗansu kuma sun san kaɗan daga cikin amfanin da take amma kuma ba su san sauran fa'idodin da ita wannan ciyawa ta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya take ba. To da farko fa'idar da za mu fara da ita, na farko ga duk mutumin da yake neman farin jini, duk mutumin da yake neman farin jini mace ko namiji, ko kuma wanda kake so ya ka kasance ka mallake shi ko kuma kana so ka kirawo shi kai masa kiranye, ko saurayi ko budurwar da take so ta kira saurayinta ya guje ta, ko kuma saurayin da yake so ya mallaki budurwarsa wadda ta guje shi. To bi'iznillahi wannan fa'ida yadda ake yin ta za mu yi muku bayani. Na farko ana samo ita wannan ciyawa ta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Bayan an samo wannan ciyawa ta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya sai a samo baƙin kajiji. Baƙin kajijin nan za a ɗan same shi ne kamar kimanin rabin gwangwani haka. Bayan an samo shi sannan sai a samo narul hubbi. Bayan an samo narul hubbi sai a haɗa, ita ma wata ciyawa ce, to sai a haɗa a dake su waje guda. Idan an dake su sai a dinga yin hayaƙi ana turare. Kullum za a dinga turare tsawon kwana 7. To bi'iznillahi wannan saurayi da ake so ya zo zai zo in dai aka yi kwana 7 ana hayaƙi da shi da wannan niyyar ya zo ɗin, to bi'iznillahi zai zo. Sannan idan namiji ne yake so ya mallaki budurwa ko kuma ya jawo hankalinta gare shi, to kullum zai dinga yin hayaƙi da wannan magani da muka faɗa, sai ya dinga zuwa zance wajenta, to bi'iznillahi hankalinta zai karkato gare shi bi'iznillahi. Sannan ga wanda yake neman farin jinin jama'a ko kasuwa ko ɗaukaka, shi ma yana iya amfani da wannan haɗi. Sannan kuma sai abu na biyu, ina wanda ya kasance an jefi harkokinsa sun tsaya masa cak baya samun kuɗaɗe, ko da ya kasance kana yawan yin ayyuka amma kuma ba ka ganin tasiri. To abin da ake yi shi ne, na farko in dai kana so ka karya jifan da aka yi ma, to za ka samo shi wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, wannan ciyawa ta ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan an samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya sai a samo wani abu da ake kira ƙudiji. Wata ciyawa ce da ake kiranta ƙudiji. Za a samo su sai a haɗe su da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. To bayan nan kuma sai a samo zuƙul azab. Idan an samo zuƙul azab, ita ma ciyawa ce. Idan an samo zuƙul azab sai a haɗe su waje guda. To abin da ake yi, wannan mahaɗai idan ka haɗe su guda 3, to kullum za ka dinga yin hayaƙi da shi tsawon sati guda. Bi'iznillahi ko da ya kasance harkokinka sun rufe, ko da ya kasance akwai jifa a jikinka, to zai lalace
kuma ko da ya kasance idan mutum ya samu kuɗi suna lalacewa, ko da ya kasance idan kana harkoki za ka ga jarinka yana yin baya ko kuma kuɗaɗe suna narke ma ko kuma ma ba ka samun kwastoma, ko wanda yake harkokinsa dai sun rufe masa gaba ɗaya, to idan yayi wannan haɗi to bi'iznillahi zai samu waraka kuma harkokinsa za su dawo daidai. Sannan kuma shi wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ana yin aikin neman ɗaukaka da shi. Ana yin aikin neman ɗaukaka da shi. Na farko ga duk mutumin da yake neman ɗaukaka. Da duk mutumin da yake neman ɗaukaka zai samu shi wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai ka samo wani abu da ake kiransa wata ciyawa farar biya rana. Idan ka samu farar biya rana, sai a samo wani abu da ake kiransa mudawwamatur rizqu. Idan an samo mudawwamatur rizqu, to sai a dake shi, bayan an dake sai a haɗa su da wannan mahaɗai. Bayan an haɗe su waje guda, to waɗannan mahaɗan an haɗe su waje guda za a samu a dake su a yi garinsu. Kullum za a dinga zubawa a ruwa ana sha tsawon kwana 7. To bi'iznillahi wanda yayi haka zai samu ɗaukaka kuma harkokinsa za su buɗe. Haƙiƙa wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya yana da fa'idodi masu tarin yawa. Sannan kuma ga ɓangaren mallaka, duk matar da take so ta mallaki namiji ko namijin da yake so ya mallaki mace, yakan iya samo shi wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan an samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, za a samo wata ciyawa da ake kira azabatul hubbi. Idan an samo azabatul hubbi, za a haɗa a dake su tare da wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. To ana so a dinga zubawa a ruwa ana sha. A dinga zubawa a ruwa ana sha tsawon kwana 7. Bi'iznillahi to wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi sosai. To 'yan uwa don ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu ta 081 20 44 72 96. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.